Aminu Warkal, Allah ya saka ma da alheri. Kuma wannan magana da kai ita ake cewa gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai bata. Mai girma gwamna ko kuma ce makaraban gwamnatin jihar Kano muna kira gare ku da ku zauna ku yi karatun ta nutsu. Ina ganin layin da ake so a shiga ɗin kamar yadda ake jin raɗe-raɗe in gaske ne, to gaskiya ba layi ne mai bullewa ba. Domin idan muka kalli gwamnatin baya, duk yanda ka kai ga sukar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba za ka ce ba ta yi aiki a Kano ba. Amma an wayi gari a wajen mutanen Kano, taki da ake ɗebowa, ko in ce juji da ake ɗiba a kai bayan gari, sai da ya zo ya fi gwamnatin nan mutunci a idon mutanen Kano. Me dalili? Shine butulci. Shi hakki na butulci, yawan aiki ko farfaganda ko shige-shige da nuku-nuku baya kankare wannan hakki na butulci din. Shi butulci in kai shi yana nan a matsayin sa butulci, wallahi sai ya nuna ka kulba da kulba jima. Ina ganin shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso bai cancanci wannan sakamakon ba a wajen wannan gwamnatin mai ci, domin ta kalli baya, gwamnatin baya aka kare da ita. Kuma har yanzu mutanen Kano sun san waye Dr. Rabi Musa Kwankwaso, kuma sun san amfaninsa, sun yadda da aƙidarsa, sun yadda da tafiyarsa, layin da ya zana a kansa suke. So ina kira ga al'ummar gwamnatin jihar Kano, ina mata kira na soyayya, mune mata kira na ba ma san ta shiga dambarwa. Wannan abin da za ta yi shi ake cewa jifan gafiyar baidu. In ya tabbata ba daidai ba ne, ta kalli abin da kunnen basira. Da Rabi Musa Kwankwaso ba abin yadarwa ba ne. A siyasa yanzu, ko muna so ko ba ma so, season ɗinsa ne, ƙarninsa ne, lokacinsa ne, shi Allah ya ɗaga, shi kuma ya bawa dama, layin ne shi yake zana shi a hau. Wasu ma na wasu jihohin da sauran wasu yankunan suna gayyatarsa ya shirya musu wasan, suna so, suna marmarin ya zo a shiga da shi cikin tafiyarsu. Balle mu da yake a nan, kuma waɗanda ya kafa, kuma kafawa ba ta yanzu ba. Da Rabi Musa Kwankwaso ya rabu da mutane da yawa akan wannan gwamnatin ta kafu, to bai cancanci wannan abin ba. Muna kira ne, kira na dan Allah, kira da kunnen da baki na soyayya, kuma muna so a sa kunnen basira a saurari wannan maganar da muke. Aminu Warkal, Allah ya saka ma da alheri. Bayaninka yayi kyau, kuma wannan abin shi ya kamata matasa su. Duk inda suka ji wani abu zai gurɓace, ya haifar da matsaloli, ya lalata tafiyar gwamnatin jiha kowace iri ce, to su fito su kalubalanci abin, ba sa so su ba da shawara a ɗauka ruwansu, kar su ɗauka kuma ruwansu. Assalamu alaikum.